Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta kimiyya a Hausa cikin wannan darasi na Python 101 Hausa. Wannan shine haduwa ta 11. So anan za ku ga mun samu wani sabon function mai suna set. Shi ma wannan function ne, so daga sharɗan ga bracket mai doro gabansa ga suna. To wannan set function ne, yana da dokoki guda biyu a takaice. Set yana ansa input ya fitar da output shi ma tun da function ne. So input din shi da abin da aka bashi, al misali na bashi input baba, mama, yaya, wato wannan strings ne guda uku. Zai anse su ya fito min da su ba a order ba, shine dokar shi ta farko. In na bashi su baba, mama, yaya, so ba dole bane a yanda na tsara su wanda ya fara zuwa farko order shine baba, sannan mama, sannan yaya. So yaya tana iya zuwa ko mama tana iya zuwa ko wannan iya zuwa farko ko a cakuɗe da ya su fito, ba akan wannan tsarin dole ba. Shine dokar set ta farko, wato bai bada abu akan order. Abin nashi na biyu shine bai an san maimaici, wato duplicate. Yanzu baba, mama, yaya, baba kuma ya ƙara fitowa, so zai fitar da guda ɗaya ba guda ɗaya. Duk inda ka samu duplicate, amfanin set kenan ya zo ya fitar da ma wani duplicate da ya fito da copy ɗaya kawai na wannan aiki naka. Yanzu bari mu koma cikin PyCharm editor mu ga yanda zai bamu. So wannan PyCharm ita ce na yi mira shi into presentation view ne saboda mun ganin rubutun da kyau. Bari in goge aikin da muka yi last time, sai na fara rubutu. So gashi na goge komai. Mun ce set its function ne, gashi na sami bracket da zan function din shi. So a cikin bracket din ina iya bada string as argument, kamar yanzu ina iya bada a b c as input, zai fito min da output. Zan create variable wanda za ta rike ma output din wannan function na set. So mun ce na fiddo da abu ne a set, kuma order ɗinsu doesn't matter. Yanzu a da b da c ne. Yanzu al misali in sako ƙasa na ce a man printing a, so the variable ce wanda take amsar input output in wannan set ɗin. So sai mu printing, mu running wannan program ɗin mu ga abin da zai bamu. Yanzu gashi nan na dinna run, za ya bamu abin da so gashi ya fito min da wannan akan file 2 nake, zan zaɓa file 2. Na dinna file 2, gashi ne zai fito min da output ina. Kun ga yanda ya fito min da output ina, a daban, c set ce, b set ce. Saboda na bashi argument na string ya ɗauke su kwara-kwara. Kun ga abin da set yake yi kenan, ya fidda su a set. Kuma mun ce muku ba a order suke ba dole bane a order, dole bane yanzu in na ƙara running in ga a ta fito farko sannan ga yanzu a ta fito farko sannan c sannan b, ni kuma nan a da b da c na bada. Kaga jerin su baya ɗaukar jerin da aka bashi, yana fito da su dai ba kan jeri ba. Sannan abu na biyu da muka ce yana yi, amma zan ƙara b yanzu. Kun ga i b yanzu ta hito guda biyu, ba ta hito biyu a nan ciki. Ina ƙara running wannan file ɗin, kaga yanzu ya canza min jerin nasu, amma b ɗaya kawai ya fito, din da nan biyu gare ni.
amma yanzu na goge ta na mira ta e da ƙara raunin program ɗin a nan za ku ga e ta hito 1 2 3 4 1 2 3 4 da na bada a nan. Kun ga in za ku lura cewa shi set yana fito da abu ne baya maimaita kalma ɗaya da ta hito sau biyu, sannan kuma jerin su baya kula da jerin da aka bashi da b da e da c da a. kaga yana idan ka bada string mai yawa zaka iya wawware su da wannan taimakon wannan function din na set kenan, kuma zai fi dama duplicate kenan. So yanzu idan na zo nan wajen sai na canza input din sai na mira shi less, akwai abin da muke kira less a cikin Python. Less ana sa shi ne cikin wannan bracket din, square bracket kenan, ba bracket mai duro ba, square bracket gashi nan na sa shi. Sai ka sa misalan kamar yanzu misalin farko da muka bada muka ce akwai baba, wato ne ba harfa ne, sannan kuma shi da sai da less za mu iya sa shi. Sai akwai mama, sai in sa kuma ina bambanta kowanne kalma daga wata kalma. Sannan muka ce akwai yaya. Yanzu kun gani a baba b ta hito sau biyu, a ta hito sau biyu, amma zai dauke ta ne a matsayin kalma ɗaya. Me kawai da muka wancan a matsayin kowane harafi yake diba dokar set a kansa, a'a yanzu a kalma yake diba dokar set. Yanzu wannan kalma ɗaya zai ganta, sai in kalmar ta ƙara fitowa shine zai ce ta yi duplicate, amma yanzu a ta ƙara fitowa nan, a ta ƙara fitowa nan a matsayin kalma daban-daban suke saboda na sa su a cikin list yanzu. Yanzu duk abin da ke cikin set din na ce a sa output din a cikin a. Yanzu bari mu zo mu ƙara running magani yadda zai ke bambanci da ɗazun. Kun ga yanzu baba yana ganin ta a kalma ɗaya ce, yaya a kalma ɗaya ce, mama a kalma ɗaya ce, kuma babu duplicate, so da ba kalmar da aka duplicate. Ɗazun harafi ne yake dibawa duplicate, maimacin harafi sai ya ce an yi maimaici, amma yanzu maimacin kalma ne shine zai ce zai diba. Sannan kuma tsarin su kun ga na bada baba mama sannan yaya, haga ya shi zama tsarin baba yaya. Inda zan ƙara raunin ma a haka zai ƙara fito min da wani jerin lambobin da ba wancan yake ba, baba yaya mama. So yanzu alal misali oda in mun gani, so yanzu na ƙara cewa ƙara bani na sa kuma sai na ce a sa inna, amma kun ga ba sa cikin quotation ba, zan sa inna cikin quote, so the string ne nake badawa. Sai in running, ita ma ba duplicate bace ba, zai fito min da ita a nan ƙasa. kun gani gashi baba yaya inna mama dukansu ya warware musu. So idan na ce yanzu na ƙara in sa kuma, ina bambance kowane kalma da kuma, sai in sa quotation cikin, sai in sa baba. Yanzu na sa baba sau biyu a cikin input, to shi set baya son duplicate, wato baya son maimaici, zai fitar da guda ɗaya fito min da guda ɗaya. Kaga baba ɗaya kawai ya fito, dan da nan baba biyu ne kamar yadda muka gani a baya na harfa, wannan na kalmomi ne, kuma jerin su ba yanda na bada babu ne farko, yanzu babu ma ya zo ƙarshe. So wannan shine set a takaice. So kada ku manta ku ga likin bidiyon mu a YouTube da kuma page mu na Facebook mai suna Kimiyya a Hausa. So muna godiya. Idan kuna tambaya ku rubuto mana ita, idan akwai wani abu da kuke so a fayyace muku. Mun gode.